aure auren masoya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ga saurayin Karima Yawwa barka da kashi lafiya kalau alhamdulillah. Masur, dawo nan ka zauna. mijin Karima ga saurayin Karima ƙauye. Ka san me yasa na kira ka? Yarinyar nan da ka zo da ita, shin ka sallame ta ta wuce ko kuwa da yaya? Gaskiya ne, ana magana kana wani susa kai, ka faɗa min gaskiya, kuma in ka min ƙarya zan sa a bincika kuma ranka zai ɓaci. Ka san halina ko nawa ne, ka sani. To, ba ta wuce ba. To, Ba ta wuce ba. ok, to na gane inda matsalar take. Wato da kai da mahaifiyarka kuke so ku haɗe min kai, to ni kaɗai na ishe. Wallahi ni kaɗai na ishe. Kuma zan yi maganin daga kai har ita. Don haka ka san yadda za ka yi ka sallame ta. In ba haka ba ni kuma zan san yadda zan yi. Ka ci? Amma ana cewa saboda Allah a yi ma yaro magana saboda kawai al'amari dai na yaran zamani, a yi maka magana a ce wa alaikum salam. Ya zo mijin Karima ga saurayin Karima ya zo mijin. Dawo nan ki ji abin da ke nan. Tun da shi ya ji ke ma ki saurara ki. Wato Batula, na fahimce ki. Ka ci? Da ke da Mansur kuke so ku yi wasa da hankali na. To kafin Mansur ya san halina ke kika fara sanin halina. Wallahi kin san ba kyau ki gare ni ba. To kamar ya muke son mu yi wasa da halin Yanzu na ce mashi ya shirya ya je ya sa ta mota, wannan baturiyar da ya kwaso, ya sa ta mota ya mai da ita gidan ubanta. Shi kenan kun je kun haɗa kai kun yi kulle-kullen da za ku yi, kin hure mashi kunne akan cewa ya hita butuna. Tun da ga tsohon banza a kyale ni ko? to shin kai ne gida saboda Allah in ba da abu irin naka ba, yanzu ne ya ragu aure irin na kame din nan irin na da. To mun rage. Ai abin da ya kawo haka Saboda Allah ni da na ta'ala, Allah shi kaɗai ne ya san sirrin da ke tsakanin da shi. to tsaya mai gida ni abin da Magana nake in karyata ta, ba ni magana ya karyata ta. Da ya ce tak ta zama tak, da ya ce a'a ta zama a'a. Don haka ke kuma wallahi kin yi muna ƴar karama ki zo ki ce za ki shiga tsakanin da shi. ni ba na ce in shiga tsakanin ku ba, amma ni na duba wai yaro kamar wanga gaskiya tsakani da Allah bai kamata a aura mai wannan. Ke ɗanki wata kama gare kenan, ke wata kama ce gare ki ta yana gaskiya wayayye ne dan birni. Wannan kwashi kwaran da ta zo ranar da karanta ta zo a ne take ta tsone ne igiya. To mu Kana kallo gaban ka an kai har da wani kaɗe tutturin ta tashi ne maki ido shi ne kawai shi ne haka za dalili. a auro mini ita a to. kawo mini ita wata rana in tana kaza tana nuna min kara ai sai ta kai ta gunguran da shi ga yarinya wayayya yan birni na gani so ko wakin wanda ya rasa sai a ce lalle tabbas da wannan mahaukaci za a haɗa shi da ita. To Bahaushe dai ya ce in ka ga godiya da siddi baka san uban da ta kaya ba. A'a ni gaskiya Don wato haka bai yiwuwa sama da sama ɗayin ki gama, mu asali muke yi. Ya san asali na san asalin ki, yana ya yarda da ni na yarda da shi, za mu haɗa mu zauna lafiya. ni kan gaskiya mai gida ni kan gaskiya ban goyi bayan wannan al'amari ba. To ko ki goyi baya ko ba ki goyi baya ba, magana dai an riga ta ƙare. sai ka canza musu wurin zama su zauna can, amma ni kan ba kusa garan ba don ban iya kalla a ga haushi. To gaskiya To na ga ka zama kusa garan Na ga taki ni ta kalla a takin ki ga daga haushi. To. Yaro na yi wanka tsatsabe ya fito in ga wata in can kwashi kwaram ita za ta biyo shi baya. yanzu sai ki ji da shi, ni dai kin ga inda na yi magana kuma ta ƙare. ya aure Ka gaskiya ƙauye. ban goyi bayan wannan al'amari ba gaskiya tsakani da Allah.
Haba saurayina na ka na shigo cikin gida ka haɗa cikin taci me yasa baka kama basirar ne ni ce budurwarka ta da. Haba masu saurayina ka fito masu. Ni na ji kamar muryar Karima. Wallahi mai ya kai mace. Kan bala'i amma na rance da Allah ya dai bikin mari na mun waye. Shin Karima ce da gaske? Kai? Ga saurayin Karima mijin Karima saurayin Karima yau ga saurayin Karimar ƙauye. Shi kawai ita ce amma na rance da Allah ke kin rina mun waye. Wanda hauka da ki zo mutane haka nan ba ko sallama ba kai. Na shigo cikin gida. Kamin sai ka haɗa cikin taci to ne? Ka ci? To ka sani wata kama kuyi da ya tani. Banda masu ba wasu na abun ga wannan kwashe na za a kwaso a kula da. Ga saurayin Karimar ƙauye. Ita asalin Karima ƙauye. Uwa uban dukansu a ƙauye. Mace wayan ma sai kin biyo ni. Kuma ga su hankali. Wai ko yare gana da hankali. Shi Mansur yana ganin ya waye. An ce dole zai yi yanzu ni ko mahaukacin kare cije ne ina auren ki haka. Ba shi gyangyaɗaɗɗen Na rance da Allah. Wallahi ki ya yi to in ba sai na ga kalla ki gida shidda ba ki in na ki bari ne. Ka kalla ni gida shidda. Kicin zan soyayya. Yayi za ki ga soyayya ki bari ni to. Ki bace wajen nan nace maki ki bar wajen nan. Wa ina na hase sai. Ki bar wajen nan nace maki ki bari ki waje. Kar ki bari in fito. Kai malam to kai me haka ne? Za ki ga mutu kaya ba. Kun biyo shi. Ka ga nan akan mutuwar son ta wace gida. Jibe ku buya. Kai Allah na son ka hito na gare ka. sai Allah na rantsi da Allah wallahi ya yi dawowa da fitowa da ba kin ciwa na to ai kaji na rantsi wallahi kake kuskura in ci miki gidan ga kake bari in hito ina na cikin dacin ka kwance wani saman katiban nan Kacho? ni wallahi abin da ma na zo yi na ji a koma Allah Yubi mumu amma uban amma na rinci da Allah in banda in karshe ja jare ga in ka kallashe ja wai an ya ban cin gure uba ta in bagarin ga ka kalle ta na san yanda zai gidan ma wai sai an zo an yi sallama ba mai gida ina Karimai sani da zuwa mai gida yawa ina Karimai na dan aike ta ne ku je ta yawo mai gida raina ya baci me ya faru wai ko da muka je da Karima wurin ba wai ko da muka je wai wadannan masar din nan dan shi to zauna mai gida zauna bari mu zauna mu yi magana mai gida zauna ya zo da wata baturiya in gaya maki gaba ɗaya duk ta turance mu in gaya maki wai har da zagi na ta kama yi mai gida ta zage ni ta zage ba shin tun da dai mu ba da tijawan banza ba ne ba mu san tun da ba mu san darajar gemu mu ba sai mu bari ya je can ya kwasa ɗan duniya wadda ba a san inda ta hito ba a san asalin ta ba a san iyayenta ba kawai ya kwaso ta to aka mai gida wanga alƙawali ne tun na kakanni akwai wanda ya sai warware shi a wannan uwar tashi ina ganin tana neman ta mai da mu tumakin talla wai ita bata yadda ba wai alƙawari kaza wannan auren kame ko auren menene to bari mu gani to sai shi ya koma mijin ta ce amma bai yiwa mai magana tun yan yaran gana yara suna yan jinjirai a ce Karima tashi ce kaji na yadda ka yadda na yadda sai da na ce ma ba ga kai yaron nan birni in aka kai yaro birni lalacewa yake yi wai ba wa a'a can wajen kanin shi zai kai shi saboda in yayi karatu wane ne na ce ba karatun da ke ba karatun mu ko nan da kake gani wallahi ba abin da yake koya ma yaro sai lalacewa yanzu ga nan har lalata yake yi tun ga shi inda ba gaban ku ba ne bane da ya samu mu ai inda ka sharara mai mari nesa yake
inda ba ne sai yake garan ba in na ka mai mari in ga maki kila sai kai ne ya juye a mai gida za ku tsayawa yaro karami ya rena ku yanzu ina kika aike ta don son nake in gane ta wa alaiki sa tashi Karima ya aka yi tashi haba tashi zaune Karima wa taba ki Wa taɓa min ke shalele na? Wai can da cika ma ni sauran da na biyo nan gidan su masu. Wai ina gani na iya kayan waɗa cikin taci kamar ya ka kura. Kamar ya ka kura? Ya ruga da gudu cikin ɗaki don ya gane ki? Har da buɗa ya tashi sai wai ya yi makilin. Wai ina gani na ya haka ya yadda da buɗa ya sheka cikin taci. To Karima, kayan ki za mu kwasa mu kai ki gidan nan ba ki barin gidan nan har sai an daura auren nan gaba ɗaya ki tare can wurin haka yayi mai gida mu ga da jigo lalle mai gida haka yayi ko shalele na Allah yayi haka nan wallahi ai bari ga maki da ke da Mansur sai dai mutuwa in ta raba in ke kin mutu ko sai ya mutu ku gane fatan ma ku mutu ba a yi auren nan ba to mai gida ma wai ma ina laifin yarinya ga kallata san ku waƙin wanda ya rasa shin me ake bukata ga mace dai wallahi sai na ci mutuncin shi ya bar ganin kamar ba ni na haye shi ba ko gaskiya mai gida duk da za a yi ka a tara alƙawalin nan duk da za a yi mai gida ka a tara alƙawalin nan alƙawalin gaskiya ina iya mutuwa a kai mutuwa shalele na in kika mutu ai ni ma mutuwa zan yi to ce an so ya toko ta fini a gabana ta kama wacin su baba tana nan kayan ka wata wucewa ai dole ta baggaren ga ko a ita sai ta baggaren ga mijin Karima ga saurayin Karimar ƙauye. Assalamu alaikum ya ku jama'a mutane al'umma gaba ɗaya na duniya zance. Ni Malam Abubakar wanda aka kira Garba mai rafani Sokoto. Ina ba da magani da dama gwargwadon hali wanda iska ya shafa. Allahu in sha'a da wanda ciwo na iska ko lalura ta iska ko ciwon mara ko wanda baya haihuwa akan harka dai lalura ta ifritin jinni wallahi illa liya abudun gwargwadon hali dai insha Allahu muna neman tsari ga Allah da yarda Allah domin komai sai Allah ya yarda gwargwadon hali dai ka kasa cimma nasara to a zo wuri na da yarda Allah insha Allahu zan yi maganin adare ko kuma lalura ta wadda aka cewa ciwon mara ce ga ɗiya mace iska ya hana mata haihuwa insha Allahu ku zo mu gwada mu jarabta mu gani da yarda Allah za a samu biyan bukata za a wuce wannan bagire kada kai hushi da ikon Allah to maza da mata kowa sai Allah ka mai jarabawa amma akwai wanda kake ya gani yana cikin bayan doron duniya ko bayan doron ƙasar ga Allah bai jarabta da shi to ba kowa bane amma dukkan wanda kaga Allah ya kawo mai jarabta namiji ko mace maza da mata kowa sai Allah ya kawo mai jarabawa amma akwai wanda jarabawa ce take kusa akwai wanda kuma jarabawa ce take nesa mai nema na ta waya yana iya tuntuɓar lamba waya ta 09044541450 mai nema na ta lamba waya ga wata zan baku 070-840-53-848 ƙarshe mai nema na adireshin dina a garin Bena bakin kasuwa kofar gidan Alhaji Sani Turki wanda an nesa yake son a mai aiki ga lamba waya ta nan guda biyu na bada ko kana nesa insha Allah za a yi ma maganin lalurarka da yarda Allah abinda muke so ka yarda da Allah ka yarda da Annabi Muhammadu
ka jarabta ka gani za ka zo kuma za ka kawo waɗansu insha Allah. Allah shi ka biyan bukatar bayi, amma in Allah da duk duni da kake abin da ka so zan yi amfani da sunanka in Allah ya yarda lalura ka kowace iri ce ko kana nesa za a yi maganin ta insha Allah. Haza wassalam, Allah shi hada mu da alkhairi. Mijin Karima ga saurayin Karimar ƙauye. ai bari in je gida kamar ya magana banza wala shi ya ma isa shi kenan abin nima ya samu gaka. lafiya na ta'ala. haba bawa kamar ya lafiya bawa na san canda kai namiji ne, canda na san bawa ka hi karhin gidan, canda bawa na san in kai magana gidan ka bata tashi, amma yanzu ina ganin bawa magana ta duk magana da zaka yi yanzu tana zamowa ta banza ga gidanka wallahi. ya na ta'ala, in ka zo da inda an bata maka rayuwa bai kamata ka zo a ce mun yi haka da kai ba. kamar ya bawa kamar ya kamata mu fahimci juna. Kai sanin ka ne kai ka kowa sanin cewa ni gidana ba hikarci na ba. bawa da ni da kai muka zauna muka yi magana ga muka kai ƙarshe maganar yaran ga da Mansur da Karima an yi magana an kai ƙarshe tun yaran gana 'yan yara wai yanzu dan Mansur ya kwasa ya je birni ya zamo dan birni ya koke tsawaku ne mu muna ɗauka yanzu abin da ma ke ɗauka mu ba mu san inda duniya ta mai da gaba ba, shi yake son ya nuna cewa ya fi sanin duniya fi mu sanin duniya, ni kuma na sani ko cikin masai nake in na yi kwanci cikin masai na hango wani abu ba ko jirgin sama ya hau bai ganin shi wallahi. Ina na ta'ala. Gani nan To albishirinka goro, magana dai ta riga ta ƙare. to Ɗazu da Mansur da Batula na yi musu kace-kace cikin gida, ina can ina ƙoƙari akan cika wannan alƙawari. Kai kuma kana nan kana hasara abokina, ban san ka da haka ba. dole ne na ɓaci. So yaran ka zai ɓaci yanzu. Kai zo dai mu je ka sha ruwan sanyi da Allah. haba Mu je ka sha ruwan sanyi. mu je ba dole ne na ɓaci kamar ka ce ba kana magana ai kokarin tada magana ka ba ka ce rai na bai ɓaci Na ta'ala an shi ruwa dai an shi. to Sha ruwa don Allah. Haba, ni ya tara kai in ka fara abu wani zubin baka san kanka abun nan ba. kai Ya baka da kai mara. kai kana ji na bawa Na'am. na kai karshe ni yanzu ma bari ma ka ji shawarar da na yanke to cewa za mu yi kwaso wa Karima kayanta da komi na ta tare gidanka Shikenan. magana ta kare Shikenan. Hakan ma yayi. yawwa bari ka gani Ta ci kashi ta sha ruwa. Ta ce ka Shikenan. yi sauri. to Batula in ma duk ma yadda za ta yi magana ta kare a kawo mana ita nan gida. Amma kai na ta'ala saboda Allah abotan mu a ce tun ta yarinta a ce wai ka zo saboda dan abu wanda bai ta karya ba. Wa alaikum salam. gida na dawo. To lafiya ko? Ai kai mai gida bari. Mutanen ka san ba alƙawari gare su ba. Kuɗin nan kowane na zo ba su riga sun haɗa su ba. Ka sa adashi ne an ce wai adashi ba a kwace kare kyau. Yau sati biyu da gama adashi wai har yanzu ba a haɗa min kuɗin nan. To kuma ke Batula in banda abinci sai ki kwaso kafa ki dawo maimakon ki tsare ana ganin idan ki ba an haɗa miki kuɗi a baki ba. Sai ki tsare kawai ki kwaso ke Kuma kada mu je su samu matsala da mu je in ba a gani idan ki da wuya a haɗa miki kuɗin ki da ya kamata. salamu alaikum To ya zai. Wa alaikum salam. Na ta'ala. Subhanallahi. Subhanallahi. Me naka shirin gani nan? Abin da- me ba gani? Abin da kika gani dai shi kika gani. Baki gani sai ya kaura ido. Ke ya ta dawo nan. Dawo nan. Dawo ina. Ni ba ta wannan. ban san yadda da zaman ta kiran ka. A ina kace kai? gani nan Zauna. Mai gida akwai kare da abu. Abutan mu awasa ko abin ga. Ina Zauna son shirin ganin yadda aka yi mai gida. bawa na ta'ala. tun da na shigo gidan ga raina ya ɓaci Na sani. na ji wannan na ji tana subhanallah Wannan magana ba magana ka bace. Ba ruwanka. Tsaya ka ji. Ina Batula. Ina kike? Ganin ina jin ka ko. To abin da kika gani dai shi kika gani.
an kawo mani ɗiyata cikin gidana kuma za ta zauna kusa da Mansur ha Allah ya sa ya kawo haɗin ya haɗa auren nan a haɗa aure a shi hankula muka haɗa hankula mu balanta balle nasu shine magana ko zaki kore ta ne a wai in za ta kore ta tabbar gidan Allah ka bai mu in ba ita ba ta tabbar gidan ba sai a haɗa mai kuɗi ne ka ya sai inda ya tafi makaranta ce ya ci gaba da karatu amma dai wa ga maya ban yadda ba ita ba karuwanci zaki tura danki karuwanci ne a sai a haɗa mai kuɗi ya koma ba shi ba son take ta raba ka da kanka na adashi ana kawo ne su wallahi ina hada mai da shi da mata ta ce kai ya dawo sai an daura musu aure ya dawo da mata ta aure akwai wata magana ya ki ji batula cewa zaki ku hada kudin mota ku tayi ai da ya sa kafa ya fi gidan ga tare da ki a son take ta raba ka da dan karin da a kamar ya kai ka bai mun magana nan da Allah to ta ce za ta bashi kuɗi ya bai gida ai kaga ta raba ka da shi kenan kai ai Allah shi kadai zai raba ni da masu in ya kashe shi bari in ga kuma in ya kashe bari in ga ma bawa kai zan sa doka ga gidan ga don a gane ni ba ni ina da gali ko gidan kai ma wani abu ne in ba haka nan ne ba a gane ina da gali ko gidan ga yanzu dai ina Karima tashi sa kayan ki cikin daki sauri ki kai kaya cikin daki bawa bari in ga dakin wa za a sauri ki kai kaya cikin daki sai gida ina watsa kayan nan wani to watsa ta ne kai bawa ka san hukuncin da zai yanke gidan ka in ka faɗi ba a gane ina da gali na'am daga yanzu na yanke hukunci masu ko ina bai ƙara zuwa sai dai inda maza ta faɗi ya zo ya ba baya ne rana ta kuna ya ja hauya shi ke nan idan rani haraka ɗan bulanga ɗan dakon ga ya rika yi amma ya je kawo ya je birnin ne ya ƙara lalacewa magana banza ce bayan da ita magana ta ƙare Allah da ji tawaki Allah ubangiji shi raba ni da wahala ya raba ki ai wallahi ko gona ta gani na can kawai in tsere ita ta gado sai dai in tsere ita shi yadda za a yi dan ya samu aiki kai ko na ƙauyen ga bai ƙara zama to Allah na tuba ba ko ƙauyen ga bai ƙara zama ko ke na ce daga zowa ya gane mu saboda Allah ya kawo mana abin arziki mu gani sai a ɗauko mini wata kara ka shabuɗa a kawo mini nan cikin gida gashi a ce ni ita za a aura mai ko ke na ce mu je gona dole ki bi ni balle shi a to ni yanzu ba saurara ana saba amma shi yadda mun ka saba mishi da zama abin ga to ai kuma ka ce in ja hauya mai gida ka ce yaron na ya ce ya ja ni yanzu ba na gane ya yi makaranta ya riga ya saba dan makaranta da shi a ce a sa shi noma da ni yanzu na gane ita ce miji kai ne mata to inda ita ce miji kai ne mata shi kenan sai dai yadda ta yanke hukunci yanzu haka zaka ce wanda ya gidan kai ba haka bane kai ta hiya kai cikin gida ne ka yanke mai hukunci da zai tahowa na ya ce sai ya yanke mana hukunci cikin gidan ka ina batula ina jin ka to tun muna yan yara muke tare da na ta'ala don haka dole ya zo gidana ya yanke hukunci dole in je gidan shi in yanke hukunci don haka ina gaya maki wa magana da ya ta kai in kina faɗa mai ki faɗa mai in ba ki faɗa mai ni zan faɗa mai da kanshi don ni na he shi ba shi ya he ni ba haɗa mai ya ɗauki ba adashe za ki an so ba ki ɗauko mai adashin ki aje cikin gida to lalle kin ga inda nayi lalle ka an so kuɗin zabi amma haka kawai a ɗauko ni wata takwatan ta yariya a ce wai ita za a aura ga yaro na son kowa kin wanda ya ai ba karamin daɗi na ji ba na zuwa Karima gidan ga Masur an baba zo nan kana gani na zaune wai ka juya zaka shige daki ya gudi baba to ko da yaushe dai mutum na girma amma hankali na raguwa to kai ba dai wannan ba kaga ita matar taka na bai ta tun da zama da kudi tana wajen mama yanzu ma sauran da nake wajen ta kai ina kuka rabu da ita nan wajen mama a ƙarya kake yi Karima da aka ka da ta zo yanzu Karima Karima ita dai Karimar da ka sani kai ka isa wai kai wani ke damun ka babu na ji ka ce mata na hada Aisha wallahi Mansur ka kiyaye ni wallahi Mansur ko yanzu sa'a ka ci babu ice kusa da ni ina sa ma ice maso ina Karimai
ita komai sai kin sanya hali gare shi. Yawwa to ga ta nan kuma ka san abin da ke faruwa gidan ga za ta zauna. Wani gidan? Nan gidan za mu zauna da ita da kai. Wallahi in na samu kana tsangwamata ko kuma ka sa mata karan tsana, wallahi ni da kai ne. Ba kai ba ko ita wannan ya tuma taka da ke wani zabure wallahi sai na ci mutuncin ku. Don girma Allah, ai ma adalci mana da ai ma adalci ba. To gidanka ne ko gidana? Kai ka haife ni ko ni na haife ka? Wai Mansur, wai me ke damun ka kwanan nan? Kai, ina kake? Tashi, dawo nan. Zauna. Shigantakar banza in aka tsaya maka wasa na ga alamun kai ba ki Karima, tashi zauna. Ina za ta zauna? Nan za ta zauna. Nan? Kai, wallahi ina ci ma mutunci. Zauna da kyau daram, ka zauna irin zama na saurayi da budurwa, shi za ka yi. Ka juya ka kalle ta. Ka kalle ta kamar ya? Kai, juya da kyau ka kalle ta. Juya da kyau. Ina magana kana wai ko dan babu ice kusa da ni ne. Shiga ta bangaro ne. Yawwa, ka saki wuska. Shawara cin manza ko kai ba? Allah ga inda aboki na ranar na ta'ala aida shi kenan magana ta kare. To haka za a zauna, haka za ku zauna da kai da ita. Ka juya na ce ka kalle ta. Ka juya da kyau ka kalle ta. Yi mata murmushi. A ce ka yi mata murmushi. Ka juya da ta kalle ta. Wai ka ji wani na ci daɗi. Ga saurayin Karima ƙauye. Kamar bai da ɗauki. Kullum abun da. Ga saurayin Karima ƙauye. Mama. Kai da waka magana. Mama. Mu fara halal. Mama. Ina ji. Mu in ba so ake a ga na yi bam na wace ba na tarwace. To a hausan abu ne. Kai da ana faɗa min magana ba faɗa min in ce faɗa min me faru. To mama in dai ba so ake a ga mutuwa ta ba. Ya za a ce abubuwan da ake man gidan ga wallahi ya yawa. Wai kamar wai za a yi da waccan yare waccan boya ga yare wai a ce sai na mata murmushi. Dale su ɗai daga ni sai kai muka san shirin da muka shirya. Yawwa ma. Ka ga su da yanzu na aso su kuɗa a nashin. Da ma na yake hukuncin kai zan ba su. Yanzu kamar 1000 nawa ka kai ka makaranta da kuɗin abincin ka da na kai da ita. Ka ɗauki wannan yarinyar taka da kaka so ni ita na kaso don abin da kaka so ni shi na zo mijin wallahi ba ke da abin da kaka so shi na kaso. Ka gane su na. Ga saurayin Karimar ƙauye. Kanka faɗa ma kowa ne ba ka kamar Tuwa ma ya gani wallahi aka cire ka ajiye in ya taho ya kira ka ya ji ka banka da su. To ni wallahi ko ni ban jin daɗi. ba abin da ma ji Hajiya zuwa zan cire to yanzu da ka so ka cire layin ka aji ga kuɗi in ba. to mu dawo ka Allah ya tona miki asiri. Allah ya tona asirin ku. To Allah ya tona asirin mu da muka yi mu kuma. Duk maganar da kuke hudi ina ci. Ina nan tsaye ina ci. Ki aike shi ina. Kofa ya tawo mir kayan miya. Ke dai. Maganar da muka yi kenan ne da kofa ya tawo mir kayan miya. Wallahi Batula ki so ran Allah. Yanzu ke kike shirya ma danki ya shiga duniya kenan ko bi kike ni? A ni kan bance shiga duniya. To in ba shi ba kina cewa wai ki hada mai kudin mota wai ya tashi wai ya bagari da shi da shi ne. Shiga duniya ba amma na ce ya tafi ya sai kayan miya. Inna lillahi wa inna ilaihi Kayan miya ne ce. yanzu shikenan inda ban zo na gani ba shikenan ki zo ki dore yaro kan hanya da ki. To kun kai mai gida kai 500 ɗaya na baka ba. Ina kace kawo kudin kawo kudin da aka baka kayan miya kayan miya uwa ba kawo kudin kawo ya aure kauye shigan ta kan ba shi gyangyaɗa a kauye to a hakan yana ganin ba tsari wallahi sai dai ki ci gaba da biyan adashin an shiga da hige Kai bai gina kuɗin adashin mutane. wallahi sai dai ki ci gaba da biyan Kai mai gina a ni kan ba da kuɗin mutane. ga saurayin Adashin mutane za kana ka aike kai ka ce in sai dai in ja maka yana. mijin karima ga saurayin karima ya zo mijin karima ga saurayin karima Duk sai na aishe su ɗaya sannan in ba su. wallahi ma ko dai a amce Ko babu su ko tunkiyar nan ina kamawa in ba su kuwa. Tsale su ɗai. Garin da sai ka ban musu garin.
tun da dai bai son ganin ka tare da shi ai in yana son ganin ka tare da shi zai ɗauki wannan mahaukaciyar ɗiyar tashi ya ba ka ce auren ruwan ka aure yari ya baka da wanda ka fasu ka sanya ka tafi can cikin birni ga saurayin to an sai ka tafi ka birni kai zama Karima saurayin Karima ya zo ban je nesa bare ina jin ku to kuma wata magana mun kai ban je nesa ba ina jin ku to ne ba ce komai ba ina jin ku ba ka ashe kuɗi ba kuma kuɗi na ansa to ba ka ashe kuɗin ba na ansa sai ka rike na ansa kuma sai kin biya masu adashi kuɗin su kin ja maka kana ka shirin biya su